Idan har ka san ba za ka raina 500, 1000, 2000 zuwa 5000 ko fiye da haka ba a rana, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon domin haka ne na kawo muku wasu hanya masu sauƙi domin ganin kun fara samun kuɗi a online ba tare da kun sha wahala ba. Ku sani wannan fa ba connecting ɗin WhatsApp ake yi ba, balantana ku ce za a yi muku banning ɗin WhatsApp ɗinku. Wannan baya buƙatar WhatsApp ɗin, kawai dai ku tsaya ku kalli bidiyon nan completely za ku ga duk yadda ake yi ake samu. Da farko dai abin da za ku yi shine ku danna wannan link ɗin da ke bayo na. Bayan kun danna link ɗin da ke bayo na za ku ga ya kawo ku nan, sai ku danna open. Bayan kun danna open sai ku taɓa yan abubuwan nan guda uku na kan nan. Bayan kun taɓa su sai ku zaɓi browser. Bayan kun zaɓi browser zai buɗe muku, za ku ga gashi nan a jerin nan kuka ɗanyo ƙasa za ku ga daidai inda aka sa muku register me first, sai ku danna register me first ɗin nan. Bayan kun danna register me first ɗin nan za ku ga akwai bayan kun danna register me first ɗin nan zai kawo ku nan, sai za ku sa email address naku, sannan kuma za ku sa password, sai ku danna get code a email ɗin naku kenan. Za su turo muku wasu code ta email naku, sai ku sa code ɗinku a nan guraren. Bayan kun sa code ɗinku a nan guraren sai ku je next step, za ku ɗan yi verifying domin su tabbatar da cewa ku ba robot bane, mutane ne. Sai ku ɗan yi verifying ɗin. Bayan kun yi verifying ɗin kun wuce sai ku je ku danna register. Bayan kun danna register zai yi register directly successful, zai nuna muku wani guri haka, sai ku danna, zai kawo muku alamar downloading ɗin application ɗin, sai ku danna ku yi downloading ɗin application ɗin. Bayan kun yi downloading ɗin application, gaba da zai ce ku yi shine za ku yi login ɗin bayanan ku, za ku sa email ɗinku da password ɗinku da kuka sa a wajen register. Bayan kun sa zai shigar da ku cikin application ɗin. Bayan ya shigar da ku application ɗinku za ku ga sun kawo muku password, za ku ga create wallet, sai ku danna create wallet. Bayan kun danna create wallet za ku ga inda suka kawo muku passphrase wasu kalmomi 24, sai ku yi copy ɗin passphrase ɗin nan ku ajiye su wani gu mai kyau, ko ku samu biro da takarda ku rubuta su, domin kuwa suna da matuƙar amfani. Domin in ka rasa su zan iya cewa ka rasa wallet ɗinka. So bayan kun sa su sai ku yi gaba, ku danna next, ku yi confirmation na passphrase naku, sai ku sa, za su nuno muku ku sa kalmomin nan da suka kawo muku da farko wanda na ce ku kafe su. Bayan kun sa kun yi confirmation sai ku je gaba. Bayan kun shiga zai nuna muku ku yi KYC. Bayan kun yi KYC ɗin abin da suke bukata national ID card, driving license ko kuma password, international password haka. So bayan kun sa national ID, domin nawa da national ID na yi. Bayan kun sa national ID card from ɗin za ku ɗauka, sannan kuma za ku ɗau bayan ma sai ku tura masu. Bayan kun tura masu kafin 24 hours za su yi approving ɗinku. Idan suka yi approving ɗinku za su ba ku 1 meg. 1 meg kuma daidai yake da $5. Daidai yake da $5 a farashin shi yanzu a kasuwa. Bayan nan kuma sun ba ku wannan 1 meg ɗin nan, za ku ga akwai daily checking da ake yi, sannan akwai wasu hanyoyin da ake samun kuɗi wanda zan muku bidiyo daga baya domin in ƙara muku bayani dangane da su. Dai abu dai mai important shine ku gayyaci referral abokananku, yan uwanku da abokan arziki, ko ma wane ne kai, ko makiyinka ne ma ka gayyace shi a wannan karan, domin kuwa za ka ƙaru da shi ma kuma zai ƙaru da gayyatar da ka mai. So sai ku danna duk fawar referral. Idan ka gayyaci fawar referral za su baka 0.1 meg. 0.1 meg maganan nan da nake muku yana sama da 500 ne a kudin Najeriya, fiye da sama da 500 a kudin Najeriya. Sannan idan kun samu referral, kun samu meg ɗinku, za ku iya magana domin ni zan siya da kaina. Sannan kuma in ma bara ku sayan man ba, akwai, zan yi bidiyo a gaba zan nuna muku site ɗin da ake siyarwa, so da za ku iya P2P, especially wanda suke yin kasuwancin crypto sun san yadda ake yin P2P. Kada a manta a mana sharing ɗin bidiyon nan domin yan uwa da abokan arziki su gani su